Assalamu alaikum. A Amurka ne sojin tsaron gida sun tura 'yan sanda a Baltimore bayan da tarzomar da ke da nasaba da mutuwar Freddie Gray. A Burundi 'yan sanda sun halba barkonon tsohuwa da harsashe kai a kai a cikin taron wasu 'yan zanga-zanga. A Amurka, Firaministan Japan Shinzo Abe yana yawon shakatawa a wuraren tarihi da ke a birnin Washington DC tare da shugaban ƙasa Barack Obama. Bari mu leƙa a Yemen, inda dakarun Saudiya da ke jagorancin ci gaba kan hare-haren ta sama a kan mayakan Houthi. A ƙarshe a Switzerland, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ma'aikatan ceto da ƙungiyoyin agaji suna hanzarin nufa cewa sun taimaka ma 'yan ƙasar Nepal da bala'in girgizar ƙasa da ya afku. Salamu alaikum.